kaga Umar ina da taurin kai sai da na yi ta gaske sannan na samu na shawo kansu suka haƙura suka koma na yi fama kai wato jatau malima ka san shi dan adam duk lokacin da ransa ya baci musamman talaka kaga talaka yana da biyayya ƙwarai yana da haƙuri yana da juriya yana da kuma biyayya ga shugabanninsa da gaske amma fa duk ran da aka yi shi bango aka tundura shi to ranar fare da baci ta ƙure an je ƙarshe to yawanci shugabanninmu ba sa gane haka ba sa gane sai kaga wai sai an takura talaka dole sai ya kai wata fitina daban yanzu mai garin nan namu inda mai ilimi ne yanzu zai yi abin da ya dace kuma baka sani ba malima washin wannan mai garin wai mai dalilin ma da isa kai wato jato ya ka ji malima hakuri zan baka kai hakuri abin da ya sace kai hakuri da abin da isa mai kagarin nan in ga janyo maka domin ta sanadina kai asarar kujerarka dan in ba dan ni ba kujerarka da yanzu kana nan akai a haba jato wallahi babu daya ai duk dan adam da Allah ya halitta shi ne da kaddararsa gaskiya wannan abin da ya faru shi tace kaddarata ko kana nan ko kana garin nan ko kana duniya ko baka raye wannan al'amarin sai ya faru gaskiya ne kaddararre ne kuma sai ya faru ka gane to amma dai mun yi karo da jahilin shugaba shi kuma jahilin shugaba gani yake ai komai yana hannunsa in ka sake ma sai ya ce zai iya murɗe ka ko ya kashe ka ko ya raya ka shi jahili haka yake wai mashi maka sani ma ni wato abin ina bani mamaki wai shin me dalilin da isa kama karen tsana a garin nan ya hura maka wuta abin nan ina damuna ina cimin tuwa kwari malima to tunda ka nemi baka labari da wannan labarin rufaffe ne a wurina a matsayina na wanda nake da ilimi ya dace da dukkan irin wannan maganganu gaskiya to amma kai ba mutumin da zan koyo wani gaskiya ko ba haka bane jato haka ne to abu biyu dai daman su suke kawo fitina a duniya kaga yunwa da mata su suke haddasa ko da yaƙi ne gaskiya ko yaƙi ne kuma ko a lokacin annabawa na abun ya haddasa yaƙi da yunwa da mata yan fitina kaɗan sai ta haddasa yaƙi gaskiya ne to ni dai babban abin da ya haɗa ni da mai gari shine neman aure akan babar wannan ƴar tasa lamra ta wannan ƴar tasa dai ita to uwarta lokacin tana budurwa muka je muke neman aure ni da shi yarinyar nan ni take so kuma ka san ita mace idan ba a bata wanda take so ba har gara na cikin prison ya fi ta jin daɗi domin wanda yake cikin gidan kurkuku ko na gyaran hali ko gidan gyaran hali haka ne to ya san cewar shi yana da lokacin da zai fita amma matar aure ba ta da lokacin ba lokaci ko ba aka bane gaskiya ne wannan bakin cikin ba a bata ni ba aka tilasta aka bashi shi yasa aure da haihuwa ba mai hanawa sai Allah to wannan haihuwar wannan yarinya ya kawo aka ɗaura aure da mai gari da ta haihu ita kuma bakin cikin ta haihu da shi ta ƙin wankan jigo ta kukumbura Allah ya mata rasu lalle kuwa ai wannan magana ta ka faɗa rabban haihuwa ne ya kai ta inda suka haihu wannan ƴar ba su ƙara haihuwa wata ba to amma lalle wannan fa ya tabbatar da cewar fa ya sha wuya to wallahi da Allah ya sa lamra tana raye to sai na rika bawa mai gari sallau ina ba shi sau ce kullum muka da shi ce in ka je ka gaida matarka ka ce ba zaurin ta yana gaishe ta domin ya sake ta na aure ta to ƙawata Allah ya sa ki samu wani saurayin da kike yin da kike son shi haka shi ma yake son ki Ai riga na samu zaɓin zuciyata amma ba ta ni yake ba yana da muradinsa a birni ya ce ba zai taɓa ba ni soyayyarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kin samu shi ne baki sanar da ni ba? Sai dai kawai ki taya ni da addu'a. Allah ya fitar da ni. Allah ya sa kamar yadda zan taya ki da addu'a kamar yadda ke kike son sa
haka zalika shi ma wata rana zai so ki in Allah ya yarda. Ƙawata, don Allah ki taimaka min ƙawata domin in samu soyayya. Ina cikin matsanancin hali. Allah sarki in Allah ya yarda zan taya ki da addu'a. Allah ya sa ya so ki kamar yadda ke kike son shi. Amma ban ji daɗi ba. Baki sanar da ni ba? Ba damuwa. Ƙara tunawa ɗiya mace ce kike, ki gane lokacin ki ɗan kaɗan yake, akwan a tashi rasa dama kike, nemi zaɓin ilahu sai ki rirriƙe mai gari. Yar mai gari, yar mai gari. Haba Murtala, ban taɓa jin Ramla ta ce ga wanda take so ba sai kai. Kai ne mutum na farko wanda ka fara shiga cikin zuciyarta. Ban san zan zo garin nan ba. Wayar gari ne kawai na gani aiki ya kawo ni. Da haka ban yi wa kaina tanadin haduwa da wata ba. Me yasa zaka juya mata baya? Shi yasa ba zan karɓa ta yin ta ba. Kowace soyayya da yadda ake kula da ita, kuma na san kai ka fi ni sanin daɗin su. Don Allah ka kalle ta ka gani, ya dace ta rasa masoyi kamar ka? Yar mai gari, yar mai gari, yar mai gari. Ramla, haba Ramla, waye ya taɓa ki? Waye ba ki kuka? Me ya dugun zuma miki zuciya? Me ya dame ki? Kowa shiga miki wanda duk isa ki kuka sai na gigita ta duniya, sai na sa shi kuka. Kai kuma wani abu ne yake damun ki, Ramla, gaya min shi ni kuma zan yaye miki duk bakin ciki a duniya. Da gaske baba. Na rantsi da Allah sai bakin ciki da ke saki kuka. Baba na kamu da soyayya. Soyayya kuma. Ta wani ne kuma ya ce baya so na ba zai aure ni ba. Shi din? To bai isa ba. Na rantsi da Allah ba da kina son sa ba. To na rantsi da Allah tun kika ce kina son sa. Wallahi sai ya Da gaske baba. Ni dai akan wannan ne. Ja baki ki zuci. Sharawanki. Na dauka ma ni wani abun kayan gaban ne. Haki tsaki na wani bata ranki. Ba da kina son sa ba? To ko baya son ki sai ya aure ki. Ko baya so. Ba sai ya aure ki ba. Ni na san abin da zan shirya. Waye ubansa a nauzan Najeriya da zai ci baya son ki. Kamar ki kice kina son sa. Shi kuma yace baya son ki. Duk duniya ne iyayensa alƙur'an sai sun biyo sun ce suna yana son ki. Dan gidan waye shi a nauzan Najeriya. Wansa waye a nauzan Najeriya. Ita wannan mata da kike ganin tana gidan ba mutunci ne ita ba. Ki dinga zama kina bin inda za kai. Me? Na mutu a ya. Baba dama ka san shi ne? Baba shi ne wanda nake gaya ma nake so fa duk duniya ba ni da kaman wanda Shi ne wannan? Shi baba. Aure ko ba dai wannan ba sai dai ka aure. Har na magana kana mana. Me haka? Auren da kike sa zai aure wannan ko ba nan gidan ba. To ni gaskiya baba shi nake so kuma shi zan aura. Mai gari ki ya hatara. Ki haƙuri, Haula ki haƙuri, na fi ki hango abin da ke ba za ki hango ba. Saboda wannan aure ba zan yadda in jingina ki ga wanda na san auren ba zai yiwu ba. Abba ni wallahi shi nake so ni in ba shi kafin ba wanda zan iya zama da shi. Ina Ramla,
ki gane yanzu ɗauki yaron da ba ƙauna ta ike ba ni ma kuma ba ƙauna ta nake ba kin ga babu yanda za ɗauki jini na dankawa a wanda ba son sa nake ba. Abba ai wannan tsakaninku ne. Ina da mulki ya hakuri ba za ki aure yaron nan ba zai yiwu ba. Ba zan je tura shi a cikin masifa. Kai daɗi na da gobe saurin zuwa kaɗan ma kuka gani in dai rayuwa ce. Kai jama'a ƙara hakuri. Ke ta jama'a za ku tuban kuɗi. Komai za ka faɗa in dai a yau ne to ba zai taɓa bata min rai ba a farin ciki nake. Saboda an miki daidai ko? Ana yi muna jin daɗi ana bari muna jin haushi ke dage sai an baki abin da kike so. Rabu ki hakuri yaron na tsinanne ne na hango shi na hango tsinanne ne shi. Wallahi ba zan aure miki shi ba. Kin ga wannan gurin kun karye ki. Wannan gurin wannan gurin wannan gurin. Kidage shi. Wannan gurin. Wannan gurin ko karye ki. Yanzu ke daman banda abun kunya irin taki ashe soyayyar ma baki iya ta ba. Duk wannan gatan naki da gatan da ake nuna miki ashe na banza ne baki iya soyayya ba. Wai nema kike babanki ya je ya nemo miki soyayyar wani aikin banza sha dube ta dan Allah. Baki san ya zaki ki kulla soyayya ta kama zuciyar mutum ya biyo ki har gidanku ba sai kin nemi taimakon mahaifinki. Za a yi kyan wasu to mahaifin naki da ke gani sai da nemi soyayyarsa kuma ya daina so na fiye da ba kya tsammani sannan ya auro ne ya kawo ni gidan nan kuma na yi kahuwar da babu wanda ya tsaye fitar da ni sai sarautar Allah. Allah Allah dube ta soyayya mata ka sabbula ta sai ne ma take wa mahaifin ta mata. Allah ya kulla miki inda gaske. Allah ma zai kira kallona. Yauwa malam dama tun ɗazu nake neman ka cikin garin nan. Tun ɗazu nake neman ka. Me haɗin ka da Ramla? Tambayan ka nake tun a garin tun ɗazu nake neman ka. Me haɗin ka da Ramla? Ai sa'a bana santa. Amma da na nuna muku kuskuren ka na zuwa gabana. Kada ku faɗa min magana yadda ka ga dama. Ka ci sa'a. Ramla ita take son ka kakkinta kake ni kuma ƙaunarta nake santa nake kuma sai na raba ka da Ramla duk ƙauyen nan ko ya sani Ramla ta wace ka zo daga wani birnin ka me zaka nuna mana to bari faɗa maka wani abu da baka sani ba gobe zan koma birni kuma Ramla za ta biyo ni birni idan ka isa ka biyo ni kai mun duk abin da ke tare da zaka mu zuba mu gani an halaka fasa na gaya ma kuma kai ka bar ta mu da kai na biyu a cikin wannan gari. Ke ina za ki? Ni wallahi ki bar ni in tafi in bi shi duk ma inda zan je ba zai yi in rasa soyayya ta ba. Ba zan fa kyale ki tafi babu inda za ki je. Ni wallahi ki bar ni in bi shi. To ba za ki fita a gidan nan ki jawo min masifa ba. To wai ma ke uwata ce tukunna? Ke amma in ba uwarki bace ni matar ubanki ne ko? Dole in gaya miki gaskiya ko kina so ko ba ki so. Ni ki bar ni in bi shi ni sai na bi. Ramla! Ke Ramla! Ramlatu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sai Allah. Da hankalin kiki nazara
saukar da kanki daina tunzura, ki bar ganin kanki daina yunkura. Yar mai gari, yar mai gari, yar mai gari.